Bahaushe ya ce himma ba ta ga rago. In dai kana son jarumtaka ko ka zama wani abu a nan duniya kuma kana son nasara a lahira, to fa ragwanci ba naka bane. Wato abin nufi idan kana so ka sami wata nasara a duniya, dole fa sai an zage damtse. Ba a samun ta a banza, ba a samun ta a gado. Duk inda ka samu kanka, ya Allah kasuwanci kake ko wata sana'a kake, ya Allah ma'aikaci ne kai ko na kamfani ko kuma na gwamnati, ya Allah maka a cikin zamanka da al'umma ne, dole fa sai ka zama zakakuri, dole sai ka ɗara sa'a. Dole ga misali a ce ɗinkin roba kake, ɗinkin roba shine kamar gyattan da ko a ce aski kake ko a ce yankan farce kake ko wata sana'a ma kake yi ko kuma a ce kasuwanci kake yi, to lalle ne fa ka zama zakakuri a cikin wannan abin da kake yi. Ya zama mutane su ji in ba kai ba, ba sa so kowa ya musu wannan abu. Ya zama in aka ce baka nan kai ne mai ɗinkin roba, aka ce baka nan, mata su ji sun rasa mutum. Mutum ya je aski ya ga baka nan ya ji kai gara ma ya fasa askin nan, ko kuma yankan farce, ko kuma a kasuwanci ne akwai mutane masu shaguna, kai ma kana da shago, kowa ya ji in ba wurinka ya je sayayya ba, baya jin daɗin sayayya, sai dai alatilas zai shiga shagon wani. To lalle mutum ya tsaya ya ga wajen tsayawa ya tsaftace aikinsa, ya yi shi, ya iya shi, ya yi shi da gaske, wato sana'ar tasa. In kasuwanci ne ya zama cewar kana yin abinka tsakani da Allah, kana shimfiɗa fuska ga da masu zuwa su ciniki wurinka, ya zama daban kake da saura. Hakanan idan a cikin al'umma kake, ya zama kai a koyaushe kana daga cikin masu jan ragamar wannan al'umma. A harkar ƙungiyanci ne na unguwa, harkar da ta haɗin kai ne ko gyara al'amura a unguwa ko ba da shawarwari ko tsawatarwa waɗanda suka addabi mutane. Haka dai ya zama a cikin unguwa ka zama daban. Haka idan wajen aiki ne ko na gwamnati ko kuma na kamfani, ya zama kana daga cikin zakakurai, kana daga cikin waɗanda kamfani ko ma'aikata take ji da su, saboda tsare aikinka, saboda rashin makara, saboda tsayawa kai har ma ka rika yin abin da ba sa ka ba, saboda kaga ya kamata a yi wannan aikin amma ba mu yi ko ba sa a yi ba, kai kuma ka yi. Wato abin nufi shine ka tabbatar a rayuwarka ka zama kashi 20 daga cikin kashi 100 na ƙololuwa na waɗanda ke sa himma a wajen aiki. Kada ka zama gama gari, domin gama gari ba kowa bane. Gama gari wato ordinary ba kowa bane. Dole ka zama wani abu. Duk inda kake ka tabbatar ka zama wani abu. In wajen aiki ne, idan baka nan za a ji an yi hasara. Idan a kasuwanci ne, za a ji sai a wurinka ake so a je a yi sayayya. Idan a sana'a ne, za a ji idan baka nan za a ce an rasa wane. To idan kai haka, in Allah ya yarda kana tattare da nasara a rayuwa. Allah ya samu dace.